wanda ya mutu da ciwon ciki ya turnike mutum ya mutu to ya yi shahada. Wal mabdun da kuma wanda mad'un shine wanda ya mutu cikin annoba, mabdun kuma wanda ya rasu da ciwon ciki, waɗannan duk sun yi shahada. Wal gariqu irin ambaliyar ruwan nan da ake kawai ta tafi da mutum to shi ma ya yi shahada. Wa sahibul hadam da wanda kuma gini ya ruzo masa, irin abin da ya faru a kasuwa dinnan na kwari, mutane suna tsaka kasuwanci ba zato ba tsammani gini ya rubto wa mutum, to irin wannan shi ma wa shahidu fi sabilillah. Wannan hadisi ya zo da su cewa dukansu sun yi shahada. Wani hadisin kuma ya zo da mutum 7 waɗanda su ma suka yi shahada. Daga ciki akwai wanda ya mutu a tafarkin Allah, akwai kuma wanda ya rasu ta hanyar annoba, da wanda ya nutse a ruwa, da wanda kuma ciwon daji ya kashe shi, da wanda kuma annoba ta kashe shi, da wanda gobara ta kone shi, da wanda gini ya rubzo masa, da ma mace da ta rasu a wajen haihuwa. Duka waɗannan sun yi shahada. So a cikin akamul jana'iz na Sheikh Muhammad Nasir Dini Albani ya kawo kusan alamomin cikawa da imani guda 21 waɗanda an ga mutum ya mutu da a cikin wannan yanayin to ana iya kyautata masa zato cewa ya ƙarshe mai kyau. Daga ci akwai rasuwa a cikin halin ibada, mutum yana sallah ya rasu, ko yana dawafi ya rasu, ko yana aikin hajji ya rasu, ko yana karatun qur'ani, yana dai tsakar wani abu, ko yana sada zumunta, ko yana biyayya ga Allah, ko kuma mutumin da yan fashi suka tare shi suna yunkurin karɓar dukiyarsa ko taɓa iyalansa ko taɓa mutuncinsa, ya ƙi yadda ya ja daga aka yi ta bugawa aka kashe shi ma ya shahada. In ya kashe su kuma ya kashe banza. Da wani ya ce ya Rasulallah, mutum ya zo zai karɓar min dukiya in bashi, ya ce kakka bashi, kakka bashi, ya ce eh. Don ya yaƙe ni fa, ya ce kai ma ka yaƙe shi. To na kashe shi a wajen yaƙin fa, ya ce ka kashe banza. In ni ya kashe fa, ya ce ka yi shahada. Don kaga za ka iya mika kudinka ka mika, an kuma kaga za ka dage a fafata sai a fafata, wanda kaga abu sauki. In kaga sun yawa sai ka mika ka fita da ranka, inda dukiya za a iya samun wata rai ko kaga yawa. Amma sun same ka a shirye sai a dan fafata, amma ba a shirye kake ba kaga shikenan sai ka yi suranda.